Damfarar maniyata da yawaitar kafuwar kamfanonin ejoji na daga cikin matsalolin da ke haifar da dambarwa a Nijar a kowace shekara idan lokacin tafiya kasar Saudiya ya zagayo. Dalili kenan gwamnatin kasar ta shirya wannan taro da ke hada jami'an gwamnati da na hukumar alhazai da shugabannin kamfanonin ejoji da wakilan kamfanonin jiragen sama don zakulo hanyoyin mafita. Kakakin kungiyar ejoji ta ANAP Alhaji Hassan Mani na cewa idan suna so aikin haji a tsabtace shi a yi adalci, wanda ya samu hajjaci cikin mawacin hali ya kamata ana dawowa a hukumta shi, wanda kuma kyautata mahajjata lalle Allah zai biyan shi ma a bashi lambar yabo. To sai aka waye gari mun kira ba aikata ba. Matsalar ma da ke da ku a ce mahajjaci sai ya taso da kilo 1000 dan ya zo nan wurin ya mai sannan a tai da shi. Akwai cikin jihohi da yawa inda jirage suna aisa sabka su ɗauki mahajjata sai da su. Rashin mutunta jadawalin dakon alhazai kamar yadda aka tsara tun tashin farko wata matsala ce da ke rikita dukkan abubuwan da aka tsara na sha'anin haji daga wannan ƙasa. To amma wakilin kamfanin jiragen Max Air Bukari Sani Silli na alakanta faruwar abin da yanayin da ake ciki a Niger. In ba jirgin Max Air ba, babu jirgin da yake tsaya awa 10 ko awa 24 yana jiran alhazai duka duniya na taimaka na babban mahaukaci. Sai mu wa'anda za su zawa su ɗauki jirgin nan waɗansu tahiyar su ce ta ware. Abin da ya kamata jirgi ya zo ya tashi cikin awa guda, mun taba kwana guda jirgi na ashe fasanja ba su shirya ba suka zo. Sabon tsarin rajistar maniyata ta yanar gizo System Gaho da hukumomin Saudiya suka shimfiɗa a baya-bayan nan wata matsala ce da ejoji ke cewa ta zo ta karu akan waɗanda suka dabaibaye lamura. Dalili kenan muka nemi jin martanin hukumar alhazai ta ƙasa wato Koho. Alhaji Kai Gama Ibrahim shine shugaban wannan hukuma. Duniya ya sake yadda ake haji yau da shekara 10 baya ba ka ake shi ba, ko sun so a yi yadda suke so a yi zama tumu muna bayar ga sauran kasashe. Na da abin da ake kota ne ake ba kowa da kowa. Gwamnatin Arab Saudi ta ba mu kamar misali mutum 7,000 diba muke wani a bashi 50 wani a bashi 100 wani a bashi 150 a ko sauran yana shiga ciki, siyasa na shiga ciki. Amma yanzu inscription en ligne ne ta hanyar internet. Lokacin kake inscription kin bani iya hana, babu inda son rai zai shiga na wurin. Abin da ka samu shi zaka yi wancan, amma abu guda ya kamata ka kiyaye da shi. In kana so ka samu mutane a hanyar internet, a hanyar online, sai ka nemi kayan aiki wanda ya kamata ka yi amfani da su taimaka maka ka samu mutane. A jawabin buɗe taro, Prime Minister Uhumudu Muhammadu ya gargaɗi ɓangarori su mai da dukkan wasu bambance-bambance share ɗaya don ganin an bullo da shawarwarin da za su taimaka a kawo ƙarshen irin matsalolin da ke jefa maniyatan Nijar cikin halin tashin hankali a kowace shekara idan lokacin hajji ya zagayo. Ce forum ne doit pas être une foire d'empoigne pour défendre par tous les moyens des intérêts corporatistes ou professionnels. Il ne doit pas être un lieu de règlement de compte